Fitaccen jarumin Kannywood wanda aka fi sani da Alinhu, King of Kannywood. Fitaccen jarumin wato Alinhu ya samu nasarar samun kyaututtuka a masana'antar shirya fina-finai ta Arewa, wacce aka fi sani da Kannywood kamar haka. Sarki Alinhu ya samu nasarar lashe kyautarsa ta farko ne a shekarar 2005 ta jarumin da ya fi kowa hazaƙa wato kan Best Actor. Bayan nan kuma a shekarar 2007 ya lashe kyautar karramawa ta wanda ya fi kowa cikin jarumai masu tasowa wato kan Best Coming Actor daga African Movies Academic Awards. Kyauta ta uku kuma ita ce jarumi Alinhu ya sake lashe kyautar jarumin da ya fi kowanne jarumi a cikin masana'antar ta Kannywood wato Best Actor a cikin shekara ta 2008 daga Future Company Awards. Ta hudu a shekarar 2011 ya sake lashe kyautar karrama ta jarumin da fi kowanne jarumi hazaƙa wata kan Best Actor daga Zulum African Film Academic Company. Ta biyar Sarki Alinhu ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da fi kowa wata kan Best Actor Hausa daga Nollywood Award a shekara ta 2012. Kyauta ta shida a shekara ta 2013 ya shiga jerin wanda suka cancanci kyautar karrama ta jarumin da suke tallafawa jarumai wato kan Best Supporting Actors daga African Movies Academic Awards. Ta bakwai a shekara ta 2014 jarumi Alinhu ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa daga City People Entertainment Awards. Ta takwas bugu da ƙari a shekara ta 2015 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da bai da tsara daga African Film Awards. Ta tara a shekara ta 2016 ya lashe kyautar karramawa ta kwararren ɗan wasa daga Wazobia Creative Company. Ta goma a shekara ta 2017 ya lashe kyautar kwararren gwarzon jarumi daga Northern Nigerian People Awards. Na 11 a shekara 2019 City People Entertainment ta karrama shi a matsayin gwarzon mai ba da umarni wanda bai da tsara. Waɗannan su ne jerin kyaututtukan da Sarki Alinhu ya samu wanda wa'yansu sukan kiransa da King of Kannywood wa'yansu kuma sukan kiransa da yaya a cikin masana'antar. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin kawo muku labaran da suka danganci Kannywood ciki da waje. Mun gode, thank you. Fitaccen jarumin Kannywood.